Me gida ya kamata fa ka fito ka je aikin nan da sauri saboda kayi latti. This is almost 8 o'clock. Haba sweetie na. To my wife, gani nan zuwa. To sai ka zo. Kai my wife. Me gida har ka fito? Wallahi, up to 8 ba. Gaje kan naka. Ubangiji Allah ya sare. Amin dan da biyar ramati. To my wife, yanzu kuma shikenan ba gaisuwa ba komai? A'a, kai ko sweetie na. Tare da kai fa muka kwanta muka tashi a gidan nan. A gado ɗaya fa muka kwanta kuma ka ce sai na gaishe ka? Kai, my wife. Gaskiya ban ji daɗin jin wannan kalmar daga bakinki ba. Ta yaya zaki ce saboda mun kwana tare mun tashi tare a ce gaisuwa ki kasa mun? Bai kamata ba, ya kamata a ce a matsayinki na matata in har safiya ta yi kafin na fita a ce kin gaishe ni. Yana da matuƙar muhimmanci amma ki ce mun haka? To, me gida yanzu kana nufin idan mun kwanta mun tashi tare da kai sai na gaishe ka? To kai hakuri, ina kwana. Lafiya lau. Kuke faɗin Allah, har na ji daɗi a cikin raina wallahi. Ya dai kamata a ce gaskiya mata in har sun tashi da safe su dinga gaida masu gidansu. Saboda yana ƙara danƙon soyayya kuma yana ɗaya daga cikin tarbiyya. Insha Allah sai na dawo.